jagoran tafiya Muhammad Kirema muje dawa jagoran tafiya Muhammad Kirema muje dawa gaba da general manager Barna Express ba canjawa jagoran tafiya Muhammad Kirema muje dawa gaba da general manager Barna Express ba canjawa Allah zuri jalali kai na saka a gaba mai dare mai rana ne wanda ke da komai zai ci gaba mai halin alkhairi ne a tafiyar mu shi zai zama gaba wanda Kirema mu je mun san ba zai ci amana ba rabu ƙara salatin ka bu rasul hasken dubawa da sahabbansa su suke da hali kyawawa darajar su muke nema lamarin mu yayo daurewa ya zama in mun fara al'umma su dinka yabo babbaye jagoran tafiya Muhammad Kirema mu je dawa gaba ne general manager Barna Express ba tantawa general manager nawa Muhammad Kirema zan yi batu sani dan kirki ne budirin sama alkhairi ne maza ke mata ko a bar su gida zaune sai za mu je MT na Barna Express bai kirki ne shi hali zanen dutse riko da shi ko ai mizani ne hasana ita ce jari ga mai rabo ko mai soko ne ka zama tauraro idan mahasada ka tsore ne amana kun gwamna Allahu ne zai dafa ma jagoran tafiya Muhammad Kirema mu je dawa gaba ne general manager Barna Express ba tantawa jirgi ya barka tasha mai jira ashe baka shirya ba dan ko kayo hange ba za ka ji ba in baka motsa ba to ku duba irin tafiyar mai gidan mu ba a kushe ba ko mun saurin laraba talata ce za ta zama gaba fada ba za ya saka zamta gora ba mai yana a ido ba za ya gane hanyar samu ba kowa motar alfa ta sha ba za ta kai shi ya more ba mai kuwa gindin murku ba za ya fara kukan yunwa ba jagoran tafiya mu